wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To kamar yadda muka yi a karatun baya, mun faɗi mecece MT5, menene Exness, menene Trading View. To kamar yadda a yanzu za mu yi muku karatu akan yadda za ka yi connecting ɗin MT5, yadda za ka yi connecting ɗin Exness ɗinka da MT5. Kamar yadda kuka sani, na ce muku wannan Exness ɗin sunan shi broker. Akwai broker kala-kala, akwai irin su Derib, akwai su Octa Apex, suna nan dai da yawa, broker ne. So da wannan dai gaskiya ni na fi amfani. Exness ɗin nan kuma tana da spread ɗinta bai da ƙarfi sosai, spread ɗinta yana da kyau. So yanzu abin da ya kamata ka yi wajen creating demo account, kamar yadda na gaya muku, demo account wani account ne da za a baka wanda ba real kuɗi ba ne ba. Kuɗi ne dai za ka gan shi a haka kamar kuɗi, amma ba wai kuɗi ne da za ka iya cirewa ka yi withdrawal ɗinsa ba, kuma ko da ka ƙona kuɗin ba matsala, ba kuɗinka ba ne ba. To yanzu za ka shiga cikin Exness ne don ka yi creating demo. So in ka shiga cikin Exness, za ka zo nan gurin, za ka zo nan wajen da aka rubuta SMK Academy nan. So in ka zo, ga wani plus nan gurin, amma sai ka zo kan nan, ga shi nan za ku ga an rubuta demo, nan real, nan demo. So in real za ka buɗe, za ka hau kan real, in demo za ka buɗe, za ka hau kan demo. To yanzu mu demo za mu buɗe, mun hau kansa. So ga shi nan an rubuta demo account, sai ku danna a kai. After ka danna, zai kawo maka waje kamar haka. Kada ka ja ka ce za ka hau kan nan, kawai ka tsaya a kan nan standard ɗin nan. Ga ƙasa nan an rubuta continue. After ka yi continue, za ka iya rubuta nickname, alal misali SMK Academy 1 misali. So sai in danna continue. So zan zo nan na yi creating password. Za ka zo ka sa password ɗin da ka san ba za ka manta ba, alal misali #Nigeria 11, sai in danna continue. After na danna continue, kun gani na buɗe demo. Bayan na buɗe demo, ina so in yi depositing kuɗi akan demo ɗin da na buɗe. Zan danna nan gurin deposit, sai in danna. Ina so in yi adding $1000, sai na yi adding $1000, sai na danna continue. Yanzu in na yi back, ga $1000 nan ta fito a nan. So wannan $1000 ba kuɗi ne da za ka iya withdrawal ɗinsu ba su tafi account ɗinka, sai dai ka yi withdrawal ɗinsu su bar nan gurin. Yawwa. To bayan ka yi haka, ya za a yi kai connecting ɗin demo ɗinka da MT5, wadda ita ce trading platform, ta cikinsa ake trading. To zan zo in danna nan details. After na danna details, ga setting nan. Bayan na danna setting, wannan shi ake kira da leverage, ga shi nan maximum leverage. So za ku zo ku dawo da shi nan kan 100 ɗin nan ko 200. Nan amfaninsa, idan yanzu ka saka kai depositing kuɗi, sai ku sa shi a wannan 200 ɗin. Idan yanzu kai depositing kuɗi, idan ka shiga kasuwa, abin zai dinga ninkawa ne so wannan adadin leverage ɗin nan. Haka in riba kake ci, zai dinga ninkawa ne adadin wannan 200 ɗin da ka sa. To don haka sai ku sa shi a wannan 200 ɗin. Idan ma a 100 yake, ku sa shi dai a 100, za ku fi ganewa. Yanzu misali, kun sa shi a haka, sai ku koma, sai mu yo ƙasa kai. Bayan mun yo ƙasa, ga shi nan gurin da kuka ga an rubuta server nan gurin, za ku yi copying server nan, sai ku tafi ku yi back, sai ku zo cikin wannan MT5 ɗin naku. Bayan kun je cikin MT5 naku, zai nuna muku kamar haka, sai ku danna get start, sai ku danna plus ɗin nan, sai ku zo ku yi pasting wannan abin da kuka kwafo wanda aka rubuta server. Ga shi nan wannan kenan, sai ku danna a kan nan gurin. Bayan kun danna, sai ku ƙara komawa cikin Exness ɗinku, sai ku yi copying login, sai ku zo, sai ku yi pasting a wajen login. Bayan kun yi pasting, ina password ɗin da muka saka, wanda na ce sai ku sa password ɗin da ba za ku manta ba, sai ku rubuta shi a nan. So bayan kun saka login ɗin nan, wannan code ɗin, kun zo kun saka password ɗin da na ce ku saka, so sai ka zo nan gurin, sai ka sa shi a wannan na biyu ɗin,
kar ka bar shi a kan real ɗin, sai ka mai da shi kan na biyu, sai ka danna continue. So after ka danna continue kamar yadda kuke gani, ga dala 1000 nan da muka yi depositing ga ta nan kun gani ta fito a nan. So haka ake connecting ɗin Exness da MT5. Idan yanzu ina so in daɗa kuɗin da na sa a Exness, zan iya daɗa shiga Exness ɗita. So idan na shiga Exness ɗita, zan iya daɗa yin depositing. Bara in daɗa 500, dala 500. Kun ga na daɗa dala 500. To bara in koma can. Kun gani ta zama 15 kamar yadda kuke gani. To haka ake yi. So abu na gaba wanda ya kamata na gaya muku shine, dama na ce muku pair bai fi guda 2 za ku na yin trading ba ko 3. So za ka zo kai selecting pair ɗin da kake so kana yin trading, sai kai deleting waɗannan gaba ɗaya. Sai ka zo ka danna plus, sai ka rubuta GBP USD. So ga shi nan sai kai click, sai ka zo ka rubuta Euro USD. Ga shi nan, sai ka rubuta Gold Zawi USD. Ga shi nan, so sai kai back. Ga su nan waɗannan su ne pair ɗin da za mu na yin trading. Bara mu cire wannan Bitcoin ɗin. Idan kana so kai removing Bitcoin ɗin nan daga nan gurin, ya za ka yi? Sai ka danna a kan wannan, sai ka shiga haka, sai kai back. Sai kai back, sai ka dawo, sai ka daɗa danna wannan fensir ɗin, sai ka taɓa alamar delete, sai kai selecting akan iya BTC USD, sai ka goge, sai ka koma back. Ga iya abubuwan da za mu na yin trading nan. So haka ake yin connecting. A darasi na gaba shine za mu shiga technical analytics da kuma yadda za ka yi, kamata ya yi ma mu haɗe shi a bidiyon nan, yadda za ka yi order, ko kuma ma yi a bidiyon gaba.